Sannu da zuwa masu daraja, iyaye, uwaye, ubanni, matasa da dukkan 'yan uwa maza da mata. Na gode da zuwanku yau. Sunana Aisha kuma na zo nan don magana kan wani muhimmancin abu da ke shafar rayuwar 'yan mata da mata. A yau za mu yi magana kan kaciyar mata wato FGM. Wannan ba al'ada ce kawai ba, abu ne da ke haifar da babban illa. Sama da miliyan 230 na 'yan mata da mata a duniya sun sha wannan abu, da yawa cikin al'ummominmu na Afirka, amma ba shi da wani amfani ko ɗaya. Mece ce kaciyar mata da asarorinta? Ita ce yanke ko cire wani ɓangare na al'aura na mace ba don dalilin likita ba. A yawancin lokuta ana yin mata, yara, 'yan ƙarami, wani lokaci ma jarirai ta hanyar masu yanke na gargajiya. Suna amfani da wuƙaƙe, kayafin reza ko almakashi, sau da yawa ba tare da magani na rage zafi ko tsafta ba. Ba likitoci a asibiti suke yi ba. Wannan al'ada ce mai cutar da aka gaji da tsofin imani game da ana 'yan mata, amma ba ta da tushe a lafiya ko addini da ke goyon bayan wannan hali ba. Asarori na nan take, suna da haɗari sosai kuma na iya faruwa kai tsaye. Zafi mai tsanani da zai sa yarinya ta yi kururuwa kuma ta shiga yanayin firgita. Zubar da jini mai yawa wanda zai iya haifar da rauni ko mutuwa. Kamuwa da cututtuka kamar tetanus, HIV ko wasu ƙwayoyin cuta saboda kayan aiki ba su yi tsafta ba. Matsalar fitsari, yarinya ba za ta yi fitsari cikin sauƙi ba. Yana haifar da kumburi da ƙarin zafi. A wasu lokuta na ba mutane tausayi. Yarinya tana mutuwa kai tsaye sabida zubar da jini ko kamuwa da cuta. Yawancin iyalai suna da na sani daga baya idan suka ga wahala. Dole mu daina ganin shi a matsayin abu na yau da kullum. Matsaloli ba su ƙare bayan yankan nan ba. Kaciyar mata tana haifar da wahala ta rayuwa duka ga 'yan mata da mata da yawa. A dogon lokaci, ciwo na yau da kullum a wurin al'aura, hailoli masu wahala da zafi, ciwo lokacin aure wanda zai iya lalatar farin cikin a gida, manyan matsaloli lokacin haihuwa kamar na kira a baya, zubar da jini mai yawa bayan haihuwa ko ma mutuwar jariri ko uwa. Rashin iya haihuwa za ta iya faruwa
matsalolin zuciya, damuwa ta yau da kullum, baƙin ciki, abubuwa tunawa mara kyau da ba su taɓa bari ba. Ba ta da wani amfani ga lafiyan mutane ko ɗaya. Ba ta sa yarinya ta zama mai tsafta, mai aminci ko mai kyau ba. Maimakon haka, tana ɗaukar lafiyan ɗa da farin cikinta. Mata da yawa suna rayuwa tare da waɗannan matsaloli, suna tsoron magana, amma a yau muna cewa ya isa, ya mace ta kasance rayuwa mai kyau. Mu al'umma da kowa a duniya gaba ɗaya, maza, mata, shugabanni, masu addini, game da ainihin asarori tare da gaskiya da labarai. Za mu iya mu sa hannu, mu sa bakinmu mu yi magana a kan inda za mu kare wannan matsala. Bin dokokin ƙasanmu da suke hana kaciyan mata zai iya kuma ya taimake mu. Idan ana haka, za a ƙarar da wannan matsala gaba ɗaya. Kowane mutum ko maƙwabta, gidaje, duk maganganun da muka ji yau a kan kaciyar ɗa na mace ko mata, mu raba abin da kowa a yau ya ji a kafofi, a zumunta, a masallaci, mu raba, mu gaya wa mutane. Idan muka yi haka, za mu ga wai wannan abun zai rage har mu zo mu yi godiya. A ƙarshe, kaciyan mata ba al'ada ce mai kyau ba, amma babbar cuta ke ga lafiya da makomar ya na mace da mata. Tana kawo zafi, wahala da rashin dama, amma tare da ilimi da ƙarfin hali za mu iya kawo ƙarshenta. Bari mu haɗa kai a matsayin al'umma don ƙara lafiyar ilimi da farin ciki na kowace yarinya, ya mace. Ita ce abin amfaninmu da makomar ƙasanmu. Na gode sosai da sauraron ku tare da buɗe zuciya. Allah ya saka mana da hikima da ƙarfi. Idan kuna da tambayoyi, ku sa a comment section. Bye.